wata mata a nan wajen. Last week ina jin ƴaƴanta suka kira ni suka ce wai ta dade tana so na, ta dade tana ganin fina-finai na, yanzu kuma ba ta gani. Amma da Allah da Annabi an so grant their mother's wish cewa burin ta a rayuwarta shine ta gani. To shi ne yanzu ta san zan zo kuma ban ma ce musu zan zo ba. Amma da na ce su tura min da address. So I'm here yanzu mu ga how it's going to turn out. So she's an old fan, Sha. So I'm going in right now to see her. Hello, me. Yeah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina wuni? Amina lafiya? Masha Allah. Assalamu alaikum. Suna na Mansura Isa. Ina so in ganta alherin Allah kai mata wannan waka. Ba na so a dauka. Yanda kika zo? Wallahi na zo da zuwa. Na gode. Bismillah. Wallahi alhamdulillah. Na gode. Ya kike? Ya gida? Mun Mun same ki lafiya. lafiya lau kuna nan kalau. Wallahi alhamdulillah. Na gode ya Wallahi wace ce ta kira ni ne? Da gidan yaya. Yar mace ta kira shi. Allah sarki. Sani da zuwa. Lambar. Ina wuni? Amina lafiya? Sai na nan kalau. Lafiya kalau. Da ta wannan da yake to ga suna ka. Ina na kance to shi ya ita ba na jin ta ne sosai. Ina ga kuma yake ba na son ta dauke. Ai haka ake. Sai aka ce ta aure. Sai na ce ta da sanya alheri. Wallahi billahi. Ta Ina saka so. ta a ranta, ta saka Na ta sa a ta ranta. nace ji ta ma Wallahi waƙar Allah. waƙar ma ji ta nace ina so. Ina Aure fatan aka yi abin da ake so. lafiya. Allah ya daɗa rufa asiri. Amu amu. Wallahi ya yara. Lafiya a lokacin ta kira ni ba na ganin ne sai ce ta aiko min da adireshin sai ta ce yaushe zan sai ce ba zan faɗa ba dan zo zuwan ba zata Haka ne fa wallahi. Haka ne wallahi. Shi albarka. Zan gama lafiya. Sai gama lafiya. Ina nan kalau. lafiya Ku tafi wasan ku mata da ikon Allah. Ido ne ba ta baya gani a Yawa. ba da wallahi sani ni ne kan so in so waka ki na kai ina son waka